Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu, wato bidiyo akan yadda ake samun kuɗi online, ko in ce yadda ake yin abubuwa online na wato online business, wanda kwanaki na yi bidiyo da shi wannan application mai suna Bamboo, wanda ake siyan shi a ciki, ko in ce hannun jari stock kenan, wanda na yi bidiyo akan yadda ake siyan stock ta Najeriya da kuma yadda ake siyan stock ta wato US. So mutane dai suna ta tambaya ta, to duk wanda yake so akwai class na musamman wanda ake koyar da wannan abubuwa sosai, wanda iya wannan bidiyo da muke sawa a YouTube ba lallai ya ishi mutum ba. So akwai class na musamman wanda ake yin wato training da lecture da duk wani abu da ya kamata wato akan ita wannan harka ta stock exchange. So idan kana da sha'awa za ka iya contacting ɗina. So wannan bidiyo insha Allah zan yi bidiyo ne akan yadda ake depositing. So kwanaki na yi bidiyo akan yadda ake siyan stock ɗin, sai wasu suka tambaye ni yadda ake depositing. So za ku ga na yo ƙasa ga guri nan da aka rubuta US stock, US wallet, USD wallet da kuma NGN wallet. So bari mu taɓa NGN wallet, wato ita ce wallet ɗin mu ta wato Najeriya, wanda za mu sa naira. So gashi nan na taɓa ta. So da na taɓa ta, bari na ɗan jira ta buɗe. Wannan ita ce wallet ɗina, za ku ga ina da ɗan ragowar balance ɗina a ciki, ina da 300 da naira 23.63. Wannan shine balance ɗina. So idan ina so zan sa kuɗi, ga wani guri nan za ku ga wata alamar plus a ƙasa an rubuta deposit, so nan mutum zai taɓa. Gashi nan za ku ga na taɓa ta. So bari mu jira, kun ga ta buɗe. To a nan gurin za ka sa kuɗin da kake so ka sa. In ka ga dama za ka iya sa 1,000, 2,000, 3,000, duka abin da kake so za ka iya sawa. Amma idan kana so za ka yi siyayya, za ka sai shiya, ba a siyan ta ƙasa da 5,000. So kun ga advisably idan mutum zai sa kuɗi, in dai ba topping za ka yi ba, to ya kamata a ce ka sa 5,000 zuwa sama. A misali kun ga na sa 5,000, so zan taɓa wajen deposit ɗin nan. So ko da yake akwai charges da suke yi, wanda za su caje ka kamar 100 haka ko 150, to kun ga kamata a ce idan ma mutum zai sa, ya sa kamar 5,300. gashi nan za ku ga na canza shi, na rubuta wato 5,300 a maimakon 5,000. So zan taɓa ƙasa inda aka rubuta deposit ɗin nan, gashi nan za ku ga deposit 5,300. So nan gurin zan taɓa. So gashi nan da na taɓa shi, za ku ga sun kawo min wato wallet ɗina guda 3, wanda kowanne zan iya amfani da shi wajen sa kuɗi. Wannan na farko za ku ga an rubuta direct transfer, direct bank transfer. So idan ina so kawai zan yi transfer zuwa banki, wato zuwa wallet ɗina, so nan gurin zan taɓa. Za ku ga a ƙasa sun rubuta fee ɗinsa, wato charges ɗin da za a yi wa mutum. Gashi nan za a caje ni naira 100 ko naira 150. Wannan shine ainihin charges ɗin da za a yi maka idan kai transfer. So sai na ƙasa shi kuma za ku ga an rubuta debit, wanda za ka yi amfani da kati. Shi kuma idan ka sa katin ka kai depositing, za su caje ka wannan kuɗin. Sai kuma wannan brokerage account ɗin, wanda za ka yi contacting da customer care, za ka gaya musu kuɗin da kake son ka sa, sai su baka account number, kawai sai ka tura. Da ka tura kawai shikenan, sai ka ga sun sa maka kuɗin a cikin wato brokerage account ɗinka. So wannan su ne hanyoyi guda 3 wanda zan taɓa. Ta farko, wato inda aka rubuta wannan deposit ɗin na NGN, deposit transfer kai. So gashi nan na taɓa na transfer. So za ku ga naira account details ɗina, wanda wannan shine wallet ɗina. Za ku ga sunanta, ka tabbata sunan yayi tally, yayi daidai da farkon sunanka da ka yi register. So wani lokacin suna ɗan samun matsala su baka account ɗin wani, to ka tabbata sunanka ne. Za ka ga an rubuta Bamboo da kuma farkon sunanka a gaba. So idan ka ga yayi daidai da daidai, sai ka je ka yi transfer ɗinka. So yanzu kun ga zan kwafi wannan account number ɗin, gashi nan money point ne, sai na je na turo 5,300 kamar yadda na sa a baya. So 5,300 ita zan turo kamar yadda kuke gani. So gashi nan ma a ƙasa sun rubuta wato charges ɗin. Idan na tura 10,000 zuwa sama, shine za a yi charges ɗina 150. Idan kuma ƙasa da 10,000 ne, za a yi charges ɗinka wato naira 100. So gashi nan na kwafo account number ɗina, na shigo cikin wato application ɗina kamar yadda kuke gani. Zan yi wato transfer. Gashi nan zan yi pasting ɗin account number ɗin da na kwafo na money point. Gashi nan na kwafo na sa, kun ga gashi nan ya fito.
so kun ga gashi nan bambu sul gashi nan ya fito, so kawai zan tura 5,300 kamar yadda na sa a can kenan. So gashi nan na sa shi, bari kawai na sa sunana ya zama shine a wajen narration. So gashi nan na taɓa next, so network ɗin ne yake ɗan nauyi. Yawa gashi nan, so zan taɓa pay, gashi nan na sa pin, gashi nan kun ga ya wuce shi kenan. Na riga na tura wato 5,300. Kun ga har ta sauka, ga notification nan ya shigo. Kun gani za ku gan shi a sama ne, bambu ne, har notification ya shigo. So na dawo cikin application ɗin, gashi nan na yi back. So za ku ga yanzu za ku ga wato kuɗina da na sa ya hau. So bari na yi refreshen. So kun ga tun a sama ma gashi nan za ku ga dala ɗin ta da 17 a maimakon 14 ɗazu. So wannan shine za ku ga balance ɗina yanzu ya dawo 5,500 da naira 23, tunda kun ga da ina da 323. So yanzu gashi nan yanzu sun turo min 5,200 sun ɗau charges ɗin naira 100. So wannan shine yadda ake shiga a turo kuɗi, wato a sa a yi depositing a cikin wannan application na bambu. Daga nan kuma sai mutum ya je ya siya hannun jari. So akwai hannun jari kala-kala a bidiyo na baya, idan kuka duba za ku ga na nunnuna su har na sai wasu a ciki. So wannan shine za ku ga abin da na depositing yanzu, gashi nan za ku ga 5,200 shine abin da ya shigo wallet ɗina, sun ɗau charges na naira 100 kamar yadda suka rubuta. So akwai wata hanyar da ake depositing ɗin, duk da dai duk kusan ɗaya ne. Gashi nan za ku ga a nan gurin an rubuta wato add money ɗin nan, so ko ta nan za ka iya taɓawa. In ka taɓa shi ta nan ɗin ma dai zai kai ka wajen wallet ɗinka, sai ka zaɓi wacce za ka yi depositing. Idan US za ka tura sai ka zaɓi account ɗinka na USD, idan kuma naira ne sai ka zaɓi account ɗinka na naira kamar yadda muka yanzu. Kawai da ka taɓa shi sai ka zo ka sa amount ɗinka, sai ka je ka turo kamar yadda muka yanzu. So a gurguje a nan za mu tsaya da bidiyon kai ya tsayi. So idan mutum yana da sha'awa, yana da ra'ayi na shi wannan wato business, zai iya contacting ɗina. Insha Allahu akwai group na musamman da muke da shi, za a sa shi a ciki, zai ringa ganin wato update kala-kala, sannan kuma zai dinga samun lecture time to time da sauran update akan wato yadda kasuwar take gudana. Allah ya ba mu sa'a, amin.